Ga wannan na baka shi za ka yi amfani da shi. Abu na biyu kuma, in kana son tafiyarka ta yi ƙarfi, za ka zaɓi wadda ka fi so a cikin yaran tafiyarka ka kashe. In ba haka ba kuwa su za su yi ajalinka. Wannan komai zan yi da shi. Da ka barbaɗa shi ne akan gawar da ka kashe. Zaɓi ya rage gare ka. Ma, ya haƙuri, ki daina kuka. Wannan kukan da ke yana tayar min da hankali, yana hana ni nutsuwa. Ki haƙuri, umma. Ka bari na yi kuka, Salim. Wannan kuka shi ke cire magaɗaɗin da ke cikin zuciyata. Ki haƙuri, umma. Umma, yamma ya yi, ki tashi mu tafi. Yawa, ɗauko mana kayan. Allah ku yi haƙuri, ku rabu da mu. Ba ita ta yi muku laifi ba, ni ne muku laifi. Da Allah ku rabu da ita, kar ku kashe min mahaifiya. Ba ni zan mata hukunci ba. Da Allah ka yi haƙuri, ka sa su rabu da ita. Salma, dago, ba zan kashe ta ba. Amma da sharadi, ki san cewa ba za ki ƙara yunƙurin guduwa ba. Na ji. Idan kika ƙara ba, ka ɗauki duk matakin da kaga ya dace. ka rabu da ita. Kan gado. Na moga. Ka san me yasa na kira ka nan?
A sai ka faɗa. Wani magani nake so mu nema. Kuma kai ne mahaɗin maganin. Dole sai ka bada haɗin kai. Sannan za a samu cimma buri da nasara akan abin da ake nema. Allah ya taimaki mai taimako. Ina so ka rufe idanunka. Har sai na ce ka buɗe. To ga. Haƙuri man, yake faruwa, ya haƙuri. Ya haƙuri man, me yake faruwa? Na ka sake ni Allah. Ya haƙuri, me yake faruwa? Haƙuri, me yake faruwa? Faɗan man. Haƙuri, me yake faruwa? Lafiya me yake faruwa? Kike tafa min kuka? Sai faɗa min, ya faɗa min. Na shiga damuwa ne wallahi. Damuwa kamar wace iri? Ina son nishaɗi don na jin labarin YouTube an ce mun yana ba mu mutane nishaɗi. A wani ko namban shi ma ba ba ni wa. Kai ma so kake ka fara kallo a YouTube kana jin nishaɗi? Ya haƙuri da kata. Idan dai kallo kake so ko nishaɗi a cikin YouTube ga channel nan iri-iri kala da yawa sai ka zaɓa ka kalla ka sha nishaɗi idan comedy ne idan series ne idan waka ce komai kake bukata akwai. To na rantse da Allah bari Malam Bashir guda daya in ce ka fara da wannan channel din mai suna Malam Masani TV. Idan ka je Malam Masani TV na rantse da Allah za ka sha nishaɗi za ka kalli bidiyoyi iri-iri masu kyau ingantattu. Ni ma ina kallon shayi. Kam walai. To ba ni wayan kan shiga. Kaɗan zan nuna maka. Malam Masani TV. In kai baka da waya ne? Da tana gida a caji. To idan ka je kai ka shiga YouTube ka danna mai subscribe kuma ka danna mai ƙararrawa. A Malam Masani TV zai kalli abubuwa ya sha nishaɗi. Wahi takalmi haza tausayi. Wannan karatun na Muhammadiyya ne ko na zamani? Shalele kenan na Muhammadiyya ne za mu amfana. Alƙasalu wal karyanatu za a kashe shi kuma za a kakkarya shi. Anya ko malamin Allah da annabi ne, ta yaya za a ce mutum daga ya karya kaza sai a kakkarya shi a kuma kashe shi? Na gani a matsayinka na malami gaskiya wannan wanda bai dace da kai ba. Da malam yake min ya mata abin da ubanka yake min. Kada kan mashi ni in na buge shi mama na za ta dake ni. Mun zo neman ranki ki dade ni. Ranki shi nan warku. da zaran kin ga malam ya fita ki bar mun kofa buɗe. Ban taba ganin miji dan iska irin ka ba. Na rantsi da Allah. Ya wuri nake dade.